Gwamnan gaske ne, gwamna ne mai farar aniya. Bauchi mun gode. A fagen yaki. Sannu Amina. Sannu. Allah ya sauke. Assalamu alaikum. Amin alaikum. Ka kira ni ina duk abu ya rikita ni. To yaya dai cutar nan ce ga ta nan ta kici ne kullun ci take gaba take ba baya take baya. Ikon Allah. Amma kun je asibiti? To yaya wannan asibiti zamu je domin kana gani idan muka je asibitin ma layi muke tarawa kuma mu ba karfi ne da mu ba yaya ballanta na mutun kare na kuɗi. Lalle ka dade baka je asibiti a jihar Bauchi ba. Duk irin tagomashin da gwamna MA Abubakar ya kawo a jihar Bauchi da kewaye wanda yake amfana talakawa amma baka da labari? Yaya kana nufin har mu masu karamin karfi za mu iya tunkarar asibiti da mara lafiya ka shirban irin wannan yanzu? Ai bari in gaya maka gwamna MA Abubakar Esquire makama babba ya yi kokari ya gyara asibitocin ya sa kayan aiki irin na zamani ga ma'aikata dare da rana wanda su ne suke jiran mara lafiya. Amina, cuta gab take da tawali. In Allah ya yi tashi da sauri da ɗauko makin mayafinki domin mu lallaba mu je kar mu tadda tarin cunkoson jama'a a can gurin. Daure ki daure. Maƙiyanka ba za su iya ba. Izina da shirin ka Muhammadu Abdullahi ya baka. Sai barin lita gwamnan mu na Bauchi muna kishin ka. Yaya? Ya mai jikin? Bai ta ba? Kai yaya. Yaya? Ashe haka MA Abubakar makama babba ya gyara ya tsaftace asibitocinmu ya zuba ƙwararrun ma'aikata? Na gaya maka. Kai! Lalle makama babba shi ya san makamar aiki. Ku ba shi dama ya ci gaba da shimfiɗa mana ayyukan alkhairi a jihar Bauchi. 2019 insha Allah. Wannan sako ne daga project na Buhari da MA Makama Babba ƙarƙashin jagorancin Suleiman Malami Score.